me yasa aka rushe daula? Za mu mai da jami'a da aka rushe daula, nawa Rabi Kwankwaso ya samu, nawa Abba gwamna ya samu, nawa kwamishina ya samu? Ai ba abin da muka samu. Kishin mutanen ne zai wahala an gama wannan jami'a an sa dan Rabi Kwankwaso ko dan Abba ya je makaratu a gurin, sai mun sa ma dan Kwankwaso za shi gurin dan garin Kwankwaso. Amma ana yi ne saboda jama'a, abin ya shiga jikinmu wanda mu haka muke ganin shine daidai. Mutane da yawa suna ganin ba daidai bane. Ka gani ba malami bane, amma wannan addinin nawa da gaske nake. Akan ka je ka ce za ka gina masallacin idi a lokaci na ba biliyan 3 ko biliyan nawa ne za a kwashe treasury na Kano, zan ce ayi. A lokacin da muke da rai da lafiya ana yi da mu, ka je ka gina masallacin idi ko masallacin juma'a ko kai waɗansu abubuwa. In ma ba za ka gina ba ka bar wa'annan mu tashi mu ƴaƴan nan namu ga suna tasowa mu bar musu. Saboda haka akwai magana ta aƙida. In ka zo ka tara gurin zai kyau, ai wannan shine wani, ai wannan shi ya yi daga 1990 kaza zuwa 2000 kaza, wannan shine yi. Duk magana ce mai kyau, amma yanda za a zo kuma da yawa mutanenmu ai gashi kullum a cikin yakin al'amura ake. Yanzu malami limami nawa ne ya fito ya ce ginin da aka yi a cikin masallatai ba daidai ba ne? Ai su ya kamata su fara magana, ba ni ba. Ni sai a ce siyasa ce, amma idan ba to da yawa mutane kace da su ko ga wannan fuloti ko ga wannan abu kaza shikenan sai a shiru. Kuma shine muke cikin wannan matsala. Shine kake ganin wa'annan yaran da su suna ganin irin abin da muke gani, kake ganin in sun shiga abin kamar za su sa rayuwarsu akan layi a taka. Saboda haka za a iya yi, zai iya kwamiti, amma dai ni abin da na sani shine ƙwarya sai ta bi ƙwarya. Wannan tsarin namu abin da muke yi tun kafin ma mu yadda mutane za su karɓe mu muka tsaya a kansa. Da yawa waɗansu abubuwa lokacin 1999 sai ya ce ai Kwankwaso ai baya ganin girman manya, baya ganin wane ne, ba ban da ba na ganin girmansa, ba wanda nake zagi. Ka taba jin na ce zagi wani babba? Ka taba ganin na ci mutuncin wani abin da muke yi shine me za a yi a ci gaba. Wani ya yi daidai da duka yara, ya yi daidai da manya. Wani abin manya za su ga cewar ai an buge musu wata bishiya da suka sa ko inda suke zama su huta. Duk irin wannan abubuwa in ba mun gyara su mun ɗauke su kowa kuma ya tsaya a matsayin da ya kamata ya tsaya ba, wahala za a yi ta yi. Kuma wannan wahalar yau ta same ni kana dariya, gobe ƙarshen ta ninkin ta sai ta zo ta same ka. Maganin abin shine a taka mata burki, a zauna lafiya. Yan daɗi. Wadda jihar Kano da kuma matasan jihar Kano su ne a gaba. To gaskiya na ji daɗi, duk da dai ban ji ba dai, amma na tambaya an ce ya faɗa, wannan abu ne mai kyau. Amma babban matsalar da muka sani, wannan da kuka ji muna magana a ƙida ɗin nan,